A zaɓi biyu, jarumin da na fi jin daɗin aiki da shi gaskiya ba na ci ba saboda ina jin daɗin aiki da kowa a cikinsu. Abin da ya bani sha'awa na soma fim zan iya cewa abu ne dai na lokaci ɗaya ya zo min. Na ga an sa audition akan Arewa 24 channel ɗinsu, so na je na audition kuma Allah ya ba mu sa'a har suka zaɓe ni. Da farko dai sunana Sana Ibrahim Rano, an haife ni a nan garin Kano. Na yi primary school, secondary school, yanzu haka ina kan HND ɗina a nan School of Technology. Fim ɗin da na fara yi shine zabi biyu. Gaskiya ina jin daɗin role ɗin da aka bani na safiya a cikin shirin zabi biyu. A zabi biyu, jarumin da na fi jin daɗin aiki da shi gaskiya ba na ci ba saboda ina jin daɗin aiki da kowa a cikinsu. Don akwai wanda zan iya cewa a zahiri kaga shi ɗan baiwa yana yi ne kawai saboda dan ya ci mota. Shi kuma Bello yana so na amma yanayin zamantakewar shi za a ɗan sha wahala. Shi kuma wancan Danas kenan yana so na shi ma amma tun da ya je guri na so ɗaya bai samu fuska ba sai ya haƙura. So zan iya cewa Bello. Gaskiya irin feedback ɗin da nake samu daga wurin jama'a ina jin daɗin shi, suna yabo na yanda nake acting a cikin fim ɗin. So gaskiya hakan yana faranta min rai. Gaskiya yanda na fito a cikin fim ɗin zaɓi biyu, mai tarbiyya, mai kamun kai da ilimi daidai gwargwado, gaskiya a zahiri ma ina da shi. Abin da yasa kawuna yake so na a cikin shirin zaɓi biyu shine saboda ni jinin shi ce, makusanciyar shi ce sosai, so matar shi tana kishi akan wannan. A duk sanda aure ya zo min, in har shi ne mafi alkhairi, ina addu'a a kuda yaushe a yanzu. Idan har shi ya zo min in shi ne mafi alkhairi, zan iya ajiye fim in yi aure. Ina wa masoyana fatan alkhairi a kuda yaushe. Ina jin daɗin yadda suke yabo na. Insha Allahu zan ƙara zage dantse, ba zan ba ku kunya ba.